Kasimu, ni damuwa ta da kai. Allah inda ba gurin nan sai kai ta bada bayi, kai ta bada bayi. Ko ba ga nan da ba gangan dan na je na sai da akuya ta da wani da jarin. Oga ka san me matsala? Gaba ɗaya in na zo nan ne wani jahilin yunwa sai yanzu yana ba. Kai kuma kai ta ba fukan lemo, kai ta ba fukan lemo. Yanzu ga nan bangon nan wajen duk ka fa buke shi. To ya ga ai na ga ake. Ni yanzu abin da nake so da kai. Zan je can gurin Hajja mai dan wake domin na ji ina jin yunwa. To ka siyo da ni. To zan siyo maka dan wake amma abin da nake so da kai. Ina jin ka. Kasimu, Ina jin ka. kar ka bada kayan nan bashi fa. Ina jin ka oga. Kar ka bayar min da kayan bashi fa. Insha Allah. To domin ka ga jakar nan tun safo na ganta a rabe so nake in cika ta yau. Dan Allah Kasimu ka kama da bukatar bashi. Yau za mu ci kakka da mu oga ba matsala. Kai ma daga nan in na dan ci koda irin na naira 50 sai in to maka da shi. To ba matsala. Kafa kai bayan min da kayan bashi Amma ina 50 ya mun kada. To ba ma nan ake ba ni na nawa zan ci. Ai kai oga sai ka dinga duba. Ƙarƙari na naira 100 kuma ni ne oganka. In na ci na 100 ka ci na 50. Gaskiya ma oga ya latsa ni in zo nan tun safe ban karya ba wai ya ce mun wai kai in sha lemu wallahi sai ma na sha kai ni ga ma yunwa ya ishe ni ya ke da salamu alaikum alaikum salam fruit Allah bai barka da zuwa ina so ka zama fruit nan da komai da komai da Allah okay amma fa ogana ya ce kan ba da bashi ba bashi ni ne ga bashi baka san ko ni waya a garin nan ba ni ogana ya ce kan mu sake in ba kowa bashi amma baka jin labarin Alhaji Mahmuda Abuja ka san da kan kashi dade wallahi ban waye ka ba Alhaji barka da zuwa ya garin waya ya saba ka san ko ni waye bane wallahi sorry Alhaji fa yanzu ka san me zai faru a nan kake zama ai kullum nan ko muke zama ai da safe da rana da yamma da daddare masha Allah yanzu ka damu wannan abarban me kyau ne ko ne a wannan duk sabo ka samu su a yadda ko da ka samu su sauri maza maza ko da bai ji ba alagai ba da kasuwa ko a ji wannan haka yake yanzu abin da zai faru ka gani rabu da maganar lemon nan ina da wani extra a gida saboda ba na son rage leda da yawa fito da mota da wani magashi Alhaji to da Allah minti da kudin fa a kudin karka wanda mu ai na gama ni nan in ka zagaya ba in ka da ka ce Alhaji Mahmuda Abuja an sani to da ni ma unguwar ma lokacin su Saudauna ma duk mun muka yi wannan hanya sannan ne ni a unguwar haka ka wanda mu ai ba matsala zan turo yaro sai kuma sannan zaka dinga kai min gida sai a dinga ka sa lissafi kawai to ba ka sa matsala lissafi dan kada ka rubuta da oh no Okay Alhaji nagode gaskiya Alhaji Mahmuda Abuja fa gaskiya mutumin kirki ka sai kayan 5,000 ka ce za ka ban 30,000 ni da ƙara fitowa shago kuma sai Allah ya yi wallahi Kasimu, watan lemon na kake tukan fada? wallahi to ina na waken da hawa ga Kai mun dajiya da kai kai ta shan lemo ka shan lemo. Dan waken ka wata iko Allah da naje da naira 100 ya rage kuma na ga ma ni naira 100 zan ci. Na ci a samu naira 50 tace ai babu shaura. a oga ni dai ka kashe ni oga Da manya na kai ka haba dan fulani. Ka san ni ba na shiga kin ka fa. In da dan waken nan zan kawo maka. oga tun safe fa ban karya Dakata dai. ni yanzu ko a kawo min abarba kawai da Dakata dai an samu kasuwa kenan. ai Alhaji Mahmuda Abuja ya zo ya sai kayan 5,000 ya ce zai bada 30,000 Zai ba da 30,000. Ya 30,000 din. ya ce zai kawo Zai kawo shi Alhaji Mahmuda Abuja. shi din La ilaha illallah. Ka dauki awarwar ka dinga zuba mai a leda. wallahi dukkan an taya mai A cikin leda. kankana da lemu dukkan hada Ka zuba mu a leda. komi na hada mai Ayya, Kasim ka zuba ni a leda. Assalamu Wallahi, alaikum. Ka zuba ni a leda. alaikum salam Ka zuba ni a leda. aiki Kasimu ya naji kana ta mai faɗa tun Dafa in banda saukanci irin na Kasimu in banda saukanci irin nayi. Wai wani Alhaji a waye Abuja. Mahmuda ba da da faran nan ba Ko ga hiran dai ina da shi ne. to wallahi an lissafa ma wannan kai ka san dialogue da mai dialogue pharmacy ba duk ba security shi sai da ya je dan fare su wannan a Allah ne ya kiyaye Wai kai kana nufin kenan an tafi da 5,000 ba ta zo ba. inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ai shi kenan Ka gani Kasimu Shi ka zuba kenan. ni a leda. Wallahi ka zuba ni a leda. Ka zuba ni a leda. Ai, shi kenan. Ai ya tafi da ni. Wallahi ya Dan damfara ne, mugun dan damfara ne. Wallahi ko akwai ka ta kauye ne ka san kai ya. Alhaji ai oga
cewa ya yi ta yi in ta zubawa a leda in ta zubawa a leda. Kai ta zuba a leda? La ilaha illallah. Ka zuba ni a leda. Wallahi ni ka zuba a leda.